yabo da godiya da kirari su tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabin Muhammad sallallahu alaihi wasallama da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkinsa har zuwa tashin alkiyama. ‘Yan uwa musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala a cikin littafinsa mai girma yana cewa innamat tawbatu ala Allah lillazina ya'maluna as-su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qarib wa ulaika yatubu Allahu alaihim wa kana Allahu aliman hakima. Lalle tuba a wajen Allah ita ce ga waɗanda suke aikata mummunan aiki a bisa rashin sani, a bisa jahilci, sannan su tuba cikin gaggawa. To waɗannan su ne Allah yake karɓar tubansu, kuma Allah ya zamanto masani ne mai hikima. Imam Ahmad da Tirmidhi sun ruwaito hadisi da sanadi mai kyau daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa inna Allah ta'ala yaqbalu tawbatal 'abd ma lam yugharghir. Allah yana karɓar tuban bawa matukar bai zo gargara ba. A wannan aya da wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam za mu ga yadda suke kwadaitarwa akan a tuba tun gabanin mutuwa, kuma ita wannan tuba shine aikin da za ka yi a wannan rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Allah subhanahu wa ta'ala a wannan aya yayi nuni zuwa ga karɓar tuban bawa wanda zai aikata wani mummunan aiki bisa rashin sani. Abinda ake nufi da rashin sani anan, bawa ya aikata wani mummunan aiki wanda ya san cewa aikin nan mummuna ne, amma duk da haka sai ya aikata shi. To wannan shine jahilcin. Magabata suna cewa duk wani wanda ya saba wa Allah to jahili ne cikin wannan saban Allah, wanda kuma ya bi Allah subhanahu wata'ala to wannan mai ilimi ne cikin abin da ya bi Allah a kansa. Saboda me? Saboda dalilai guda biyu. Na farko, duk wanda ya san Allah yake halarto da girmansa da isassa, to babu shakka zai ji kwarjinin Ubangiji, ya ji tsoronsa. Duk sanda zai halarto da Ubangiji a zuciyarsa ba zai yarda ya saba masa ba. Shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da Qatada yake cewa, sun haɗu akan cewa dukkan wani abu da za a saba wa Allah da shi to jahilci ne wannan abu, sawa'un da gangan za a saba wa Allah ko bisa kuskure. Wannan asar Abdurrazzaq shi ya fitar da shi da Ibn Jarir al-Tabari. Da mutane za su rika tunani a koyaushe cikin ganin girman Allah subhanahu wata'ala, suna halarto da shi a zuciya, to da ba za su saba masa ba. Wanda daga cikin magabata yana cewa kafa bi khashiyatillahi ilman, tsoron Allah kada ya ishi mutum ilimi, wa kafa bil iktirari billahi jahlan, ruduwa kuma da Allah subhanahu wata'ala ya ishi mutum jahilci. Abubuwa guda biyu, sababi na biyu shine dukkan wani wanda zai zaɓi saban Allah ya fifita shi akan yi wa Allah da'a, to babu shakka babu abin da zai kai shi ga haka sai jahilcinsa da tsammanin cewa abin da zai yi na saban Allah zai amfane shi a nan duniya. Saboda haka yana tsammanin cewa zai gaggauto da jin daɗin shi ne na nan duniya, ya aikata saban Allah wanda yake jin yayi masa daidai. Babu shakka wannan tsantsar jahilci ne, domin abin da yake gaggautowa kansa shine saba wa Allah da kuma shigar da kansa cikin wulakanci da tuzarta. Sannan zai rasa izza ta takawa, ya kuma rasa ladan da Ubangiji subhanahu wata'ala ya tanadar wa masu takawa, da kuma irin jin daɗi da ya tanadar wa masu da'a gare shi. Bawa zai iya tuba gabanin mutuwarsa, mutuwa kuma na iya zo masa bazata kwatsam ba tare da ya shirya ba. Saboda haka rayuwarsa ba a hannunsa take ba, ba zai ce bari ya saba wa Allah yau ba dan yana sa ran zai tuba gobe, saboda goben ba a hannunsa take ba. Allah subhanahu wata'ala ya yi nuni zuwa ga cewa wannan abu wani abu ne wanda bai dace ga mutum mai hankali ba. Kamar mutum ne da yake jin yunwa, zai ke tsananin jin yunwa sai ya karɓi abincin da yake da dafi wanda aka sa masa guba sai ya ci, don tunanin cewa zai samu maganin da zai sha ya warke bayan ya ci. Ba lalle ne idan ya ci wannan guba ba
maganin da za a bashi ya warkar da shi. Saboda haka wannan jin daɗi ne wanda ba shi da tabbas. Allah subhanahu wata'ala ya yi magana akan waɗanda suke fifita tsafi da matsafa akan abin da Allah ya tanadar wa bayinsa na ƙwarai na ladara na gobe kiyama. Allah ya ce wa yata'allamuna ma yadhurruhum wa la yanfa'uhum, suna koyon abin da zai cutar da su wanda kuma ba zai amfane su komai ba. Kuma haƙiƙa suna da sane da cewa duk wanda ya zaba wa kansa ya bi matsafa ko 'yan duba, cewa lahu fil akhirati min khalaq, wannan ba shi da wani rabo a lahira. Allah ce tir da abin da suka fifita ga kansu suka saya wa kansu, law kanu ya'lamuna, da sun san irin mummunan aikin da suke yi wa kansu, mummunan ta'asa da suke yi wa kansu. Allah ce walau annahum amanu, da a ce sun yi imani sun yi taqwa, to lalle da sakamakon da Allah ya tanada a wajensa ya fi musu alkhairi da a ce sun san haka. Da Allah subhanahu wata'ala ya ce su tuba a kurkusa. Tuba na kurkusa shine tuba kafin mutuwa. Rayuwarmu gaba ɗaya wani abu ne wanda yake na kurkusa, ba nan da mai nisa ba. Duniya gaba ɗaya wani abu ne wanda yake lokaci ne na kurkusa mai karewa da wuri. Wanda duk ya tuba kafin ya mutu, to babu shakka wannan ya samu tuba a cikin gaggawa. Wanda kuma bai tuba ba, to wannan shine ya nesanta kansa kowane irin nesantawa. Duk wani rayayye to a kusa yake, duk wani matacce ko da yana nan duniya a cikin kabarinsa a bayan ƙasa, to ya yi wa duniya nisa. Ko da kuwa kabarinsa yana cikin ƙasa, yana gangan jikinsa tana cikin ƙasa, an binne shi, to ya yi wa duniya nisa. Ruhinsa yana wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ko dai cikin ni'ima ko cikin azaba. Kuma babu wanda zai iya samun haɗuwa da shi a nan duniya ko. Kamar yadda wani mai hikima yake cewa, muqimun ila an yab'atha Allahu khalqahu, haka zai yi ta zama a cikin kabarinsa har lokacin da Allah zai tashi halittunsa. A wannan lokaci ba za a iya haɗuwa da shi ba, duk da gashi kurkusa ana ganin sa. Kullum safe da yamma ƙara riɓewa yake a cikin ƙasa, kuma za a manta da shi, duk da cewa shi masoyi ne, yana da masoya, amma za su iya mantawa da shi. Don haka duk wanda ya tuba kafin ya kai lokacin gargara, to wannan haƙiƙa ya tuba da gaggawa, faqad taba min qarib, za a karɓi tubansa. Kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake cewa alqaribu na kurkusa shine tsakaninsa da lokacin da zai ga mala'ikan mutuwa. Wato da zarar yayi arba da mala'ikan mutuwa, to a wannan lokacin kuma koda ya tuba Allah ba zai karɓi tubansa ba. Kamar yadda Dhahhak ibn Muzahim yake cewa kowane abu gabanin mutuwa to kurkusa ne. Za a iya karɓar tuban bawa kafin ya ga mala'ikan mutuwa. Amma idan lokacin da mala'ikan mutuwa ya halarto, a lokacin da ya ganshi ya ce ya tuba, to ba shi da tuba a wannan lokacin. Wannan Sa'id ibn Mansur ya fitar da shi da Ibn Jarir al-Tabari. Saboda haka abin da ya fi dacewa bawa, ya fi masa falala ya tuba zuwa ga Allah lokacin da yake cikin lafiyarsa, lokacin da yake da lafiyarsa kafin rashin lafiya ta same shi. Domin idan ya tuba lokacin da lafiyarsa, to zai iya samun yayi kuma kyawawan ayyuka waɗanda za su share masa waɗancan laifuka da yayi, zai ribaci wannan abin da ya rage na rayuwarsa. Shi yasa zamu ga Allah subhanahu wata'ala a wurare daban-daban yana hada tuba da kyakkyawan aiki. Allah ya ce wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Lalle ni mai yawan gafara ne ga wanda ya tuba yayi imani kuma ya aiki na kwarai sannan ya shirya. Haka nan Allah yake cewa sai dai wanda ya tuba yayi imani yayi kyakkyawan aiki, to wannan sune Allah yake canza munanan ayyukan su da kyawawa, kuma Allah ya tabbata mai yawan gafara ne mai jin kai. Allah ce wanda ya tuba yayi kyakkyawan aiki, to wannan shine yayi tuba na gaskiya zuwa ga Allah. Bayan Allah mu sani tuba daga ayyukan zunubai wajibi ne ga bawa ya zanto mai tuba, kuma tuba yana da sharuɗa guda uku. Sharadi na farko ya watsar da wannan laifin da yake nan take, sannan sharadi na biyu yayi nadama akan abin da ya wuce na aikata wannan laifi da yayi, sannan sharadi na uku ya ƙudiri niyyar ba zai sake ba har abada.
idan wannan zunubi ko laifi da yana da alaka da wani dan adam dan uwansa to lalle yayi kokarin su warware. Idan wani haƙƙi ne na dukiya ya mayar masa, idan wani mutuncinsa ne ya ci to yayi kokarin su warware. Idan aka rasa ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗa to tuba bai inganta ba. Don haka ya ku bayan Allah yana cewa ku tuba zuwa gare shi gaba ɗaya ya ku mu'mine don ku samu rabauta. Hadisi ya tabbata cikin sahih al-Bukhari daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu yace naji annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa wallahi na rantsi da Allah nakan nemi gafarar Allah in kuma tuba zuwa gare shi a kowane yini sau 70 ko fiye da sau 70. Haka annabi sallallahu alaihi wa sallama duk da cewa Allah ya gafarta masa zunubansa gaba daya da wanda zai yi da wanda bai yi ba Allah ya gafarta masa, amma duk da haka yakan yi istighfari da tuba zuwa ga Allah a yini daya fiye da sau 70. Haka ne Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Al-Gharr ibn Yasar Al-Muzani radiyallahu anhu yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya ku mutane ku tuba zuwa ga Allah ku nemi gafararsa, kuma lalle ni a kullum ina tuba har sau 100. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai yawan tuba zuwa ga Allah dan ya koya wa al'ummarsa cewa tuba zuwa ga Allah ita ce kofar samun rahamarsa, ita ce kofar samun rangwamarsa. A cikin irin wannan rayuwa da muke a yau da abubuwan da muke gani na kalubale da ya danganci addininmu da rayuwarmu da tarbiyyar 'ya'yanmu da cinmu da shanmu da sauran abubuwa da suka kewaye mu, babu shakka al'umma tana buƙatar ta yi tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala domin ubangiji ya kawo mata ɗauki cikin halin da take ciki, ya kare ta daga abin ki, Allah ya yi mata damuwarta. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya kinsa mana shiriyar mu, Allah ya ba mu ikon tuba zuwa gare shi, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu jajircewa akan hidimtawa addininsa da kuma ayyuka na ƙware waɗanda za su sa mu samu yardarsa. Allah subhanahu wata'ala ya kawar mana da abubuwan da suke damun kasashenmu na musulmi, abubuwan da suka addabe mu na rashin tsaro da rashin zaman lafiya da fitintunu da muke ta gani yau da gobe. Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana dauki ba dan halin mu ba, ya yaye mana damuwar mu ba dan halin mu ba. Allah ya mana dufi da rahamarsa, Allah ya mana dufi da rahamarsa. Allah ya sanya wa shugabannin mu tausayin al'ummarsu. Allah subhanahu wata'ala ya sanya musu tsoron tsayuwa gaba gare shi ranar gobe kiyama domin ya tambaye su bisa haƙoƙin da Allah ya ɗora a wuyansu. Kuma Allah ya ba mu juriya da haƙuri cikin yi musu da'a akan abin da bai saba wa Allah ba. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.